wallahi ko ina baka zuwa yau wallahi ina sabe ki maka na race da Allah da wannan kina ji wa gida na dai lallabe ki na harko na yi miki duk yadda ya kamata a yi miki na matsayin na matata na yi miki duk yadda ya kamata na lallabe ki ba kici ban saki ki saki jikata ya wuce wallahi ban saki kai kana matsayin ka na lauya a ce diyanka baka sai musu koyin ba ni ba baka sai musu koyin ba ni da an matsayin mata ka diyanka baka musu koyin ki bada game da ki makwata sun ga ja wani minute tsaki ja a jika ko ina ki tsaki ja o gida lafiya kina ji na harko dai kiga yana da billions of billions cikin account na kawai dai ban gani yanzu ga dan saboda azumi ya buga yau azumi na baka gani gwada ne ki bari a sharuwanci in gwada miki sirri na sai kuma ni ka dai bai gaskiya kallo na kwalba to gilas wallahi ko masallaci tare ne ka sallah ko ko san babu anan da yayin da kuma Allah da yabo yanzu dai kudi da ka tura nan wallahi sai ka tura su ka barin gidan jikan ga fa'al na ƙara har gwamnoni ba ki ba wasa jikan ga na ci jikka ke ci jikka shikenan ko ina da dawo ko ina baka zuwa yau wallahi ina sabe ki maka na race da Allah dawo min da abu da uba assalamu alaikum awo ga nan yanzu naka fito da bayan kotu aha lauya wurin ka ne lauya salamu alaikum ba ma magana sallama ta ba lauya tun shekaran jiya ne yi biki nan ba fara yan na yi musu DJ kwana 3 ina musu ne musu Brad to be ne musu Ayade ne musu Dina DJ nake yo faru na kwana na 3 ina musu DJ abinda man kai magana su 250 amma har yanzu ba su gane ba in nan ma kira ba ce bai doka ranka yadi ya wasu na haka a abin ga a kwata min kana ji inci na miliyan 70 da kan to la ko DJ a 250 ne 250 awo shi yanzu baka ebe miliyan 70 ba a ta an sama hakin gari 250 wani baka ebe miliyan 70 ha baka iya dan baka iya baka ebe miliyan 70 lawa ba a ga uwa ba ana ga shin baka ebe miliyan 70 a wallahi ban da su gaskiya ka haskara wallahi ban da su ka haskara amma kai barawa ke wallahi haka ya azumin gana yau biyar ga azumi a ci na har wahala haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai kamata ina lawyer ba ina jarumi mun yi trainer kowane amin wa alaikum salam inna lillahi wata na alfarma watan ramadana baki azumi mu ga abin da kika ci a wanga ai bai kara azumi bai kara azumi ki gane ko amma in kike bari mutane su kina cin abubuwa ki gane ko kuma ai ban bari ni da azumi na sai ai bai kara azumi kun kira da za ka bada miliyan 2 saboda mun yi discount ɗin ƙara ka hannu ko nawa miliyan 2 nawa kashe mata lauya a ba ɗaya ba harakat kai da Allah ka bar kira na azumi na da Allah kana damu na ba ka da kudin ƙara gaba dai amin wa alaikum salam assalamu alaikum ka san muna cikin watan Ramadan sai ban wallahi bari a sha ruwa shine na tun hada ma matsala ta ƙara na kawo wallahi lauya subhanallah ni horana ina Ramadan guest ba suka ce mai ko testing shi na kai mu budurwa ta to ka san an ci an bashe shi ana ba mutum kaji haka da dan gumi da dan wani abu shi wanda ya kawo to ni na kai komi ba abun balawaya komi ba baka ba komi ba abun ba wallahi shi na yanzu abin na son gani ya ka sa ƙara ko uwa ni uwa ta na sa ƙara wallahi su ni kawo ko wallahi abun bari a sha ruwa ran shi na ma to wada ma ya wani gari da nan take runyin sambo wallahi ka san zai kana nan babanta kin ta kakan ta diga ran loya wallahi to yanzu kana ji duba ga azumi ka gane ko za ka bada miliyan 2 saboda mun yi discount ɗin ƙara ka gane ko nawa miliyan 2 nawa kashe mata loya a ba ɗaya ba harakat ka hasa awwal wallahi a bari ni na wasa ban na shan ruwa da Allah dan rizina gaba da yau wallahi wallahi ba wanda ko sisi banda wallahi loya di ba ga da ni rami wallahi ban da ko sisi ka iya ba ma ƙara asa ƙara ka sani ni ma ban ƙara kawo ma ƙara to ta dai bashi